Shin da gaske ne gwamnatin Kano ta dakatar da shirin a duniya? To barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Da fatan za ku danna alamar subscribing sannan ku danna alamar ƙorar sayarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya da kasancewa da mu da kuke yi a kodayaushe a faɗin duniya. Shirin a duniya ne dai shiri ne wato ainihin wanda ake kawo shi wanda kuma ya kasance halayya ake nuna da ta'addanci, wanda amma hakan ana yi ne saboda faɗakarwa. Amma na duk da haka wasu da dama suna tunanin dan hutunan da aka tafi a cikin shirin a duniya suna tunanin wato ainihin gwamnatin Kano ne ta dakatar da shi wannan shiri mai suna a duniya. To duka dai idan dai ya kamata ku lura, shin akwai maganan wato ainihin gwamnatin Kano ta dakatar da shirin a duniya ko kuwa wata dakatar ba? Gwamnatin Kano bata dakatar da shirin a duniya kai tsaye ba, amma dai ta dan dakatar da wasu abubuwan da ake yi wanda yake nuna overacting ne ake yi akan ta'addanci, inda wato ainihin ta nuna za a ciccire wa'annan halayya. Inda idan muku manta ba, a kashi na 30 na shirin a duniya an nuna wato inda aka yi aiki na kidnapping, sannan kuma an dan tabo wato ainihin mabiya dariƙar Tijjaniya, wato inda aka ce Inyas, aka kira wani yaro mai suna Inyas a matsayin yayi sata. To jama'a, wannan ne da yan gyararrakin da wato ainihin mutane suke kalubalanta kan wannan shirin mai suna a duniya. Amma na idan Allah ya yarda, bayan wa'annan ba wa'ansu gyararraki da ake bukata, ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan ku ci gaba da mu subscribing, sannan ku ci gaba da danna alamar ƙorasarwa a wannan tasha ta mix kai tsaye. Insha Allah za ku ji wato ainihin dalilin da yasa aka dakatar da shirin, amma kuma ya kai a dakatar da shi. Muna godiya.